adon zuciya kauna da ke na shirya zo da na kai ni lambun kauna marke tuna da amana Maryama ce adon zuciya kauna da ke na shirya zo da na kai ni lambun kauna marke tuna da amana soyayya ce ta sabin hijira da garin mu zuwa garin ku zan je tambayar auren ki zuciya ta daina mana shakku zuciya tana cikin shaukin su wasu har su ce mi dan garin ku murke wa juna arkawar wata ranki zama mata na bani zuma tun farko alkawari mun ka kulla yarda da amana ya saka na baki zo ban tagulla na san da ki rike alkawar to zo ki jani mu shilla mu je gurin da soyayya ce kadai ake da amana zuciya take kadai ce a ciki ba na tunanin wata illa yawon ambatan sunan kiki sana daina da kasala na san fa duk mai suna Maryam san ba ta da illa dawa Maryama ta daban ce domin tana madukar suna adon zuciya kauna da ke na shirya zo da na kai ni lambun kauna marke tuna da amana ado na zuciya ta ke ce Maryama mai zamani a kan batu na soyayya da ke yau ko ina an sanni a garin mu Sokoto sun shaida ke kin kasa na zamani to zo mu raya sunnar manzo mai aure na kauna Alhamdulillah Yusuf godiya ta zanye ga Jalla da ya bani ke ni Maryama sai dai na ce masha Allah da dukkanin alamun zance ba kyawasa da sallah kyakkyawa ba ta kowa ke miki Allah tsare ki mai suna Maryama ce adon zuciya kauna da ke na shirya zo da na kai ni lambun kauna